da yawa mutane za su yi tunanin cewa a jikin mutum mai mutum ya fi so, wanda yake gani ya san cewa rasa gani a wajensa tashin hankali ne. Kuma misali mu yi ƙasa kaɗan, wanda ya zamanto yana da matsalar ganin launi akwai waɗanda ake haifar su baki da fari kawai suke gani. Mu Allah ina jin kamar cututtukan ba su yawa ba mu anan, amma a waɗansu fararen nan da waye za ga cewa ana haifar yara da yawa da manya waɗansu har su girma baya ganin wata kala sai baki da fari. To idan ka kalla cewa aka zo aka yi musu wannan gilashin da za su fara ganin kala a ranar da aka sa musu wannan abu, mutum rudewa yake saboda farin ciki da wato waɗansu kaga sun fashe da kuka. Dama haka duniya take muke kallo, mu ba mu iya sanin wato daɗin wannan saboda Allah subhanahu wata'ala bai jarrabe mu, muna fatan Allah ya ƙara mana ni'imarsa. Saboda wanda bai san kawai baki da fari kadai yake gani, anan zai fahimci cewa akwai matsala. To balle kuma a ce ma mutum baya gani da ɗin gaba ɗaya, kuma ya fi zafi akan cewa da mutum yana gani daga baya ya daina gani, akan dama haka aka haife shi aka ya fito duniya. To wannan zai ce dama haka na zo, ba zai ji damuwar. Amma mutum yana gani kwatsam sai ya ɗauke. San wani mutum da aka ba mu labari a nan gari, ɗaya daga cikin manyan ya rasu, sai na ambaci sunansa ba. Tarin ya fito da yamma irin da yamma ɗin nan, gidansa babban gida ne, mai mawadaci ne, ɗaya daga cikin manyan mutane ne a Kano. Yana fitowa sai yake cewa yaransa, ya waje haka magariba ta yi haka kuma ba kunna wuta ba. Sai ce ranka ya daɗe ku huta kuma a rana kuma ai komai fa da haske ma da komai abin nan. Sai ya ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya aiko abin. Shi kenan bai yi bakin ciki ba, bai yi wani abu ba, sai ya ci gaba da rayuwarsa haka. Kuma haka ya rayu, kuma ɗan nan garin ne. Sun san shi, kawai sun san dai kawai a fara sa gilas, amma iya abin da aka ce ya faɗa kenan. To wannan Allah ya aiko da abin, ya yi murmushi, da yake mutum ne mai barkwanci haka, ya ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ci gaba kuma da haka, shi haka kuma ya rayu, haka kuma ya tafi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.